Masu iya magana dai sun ce sallah na tafiya tana barin wawa da bashi, amma shin wannan magana gaskiya ce ko kuwa a'a darasi ne da ya kamata mu tsaya mu tattauna a kai? A duk lokacin da aka ce sallah ta karatu, mutane da dama sukan shiga wata irin gasa ta nuna cewa ba za a bar su a baya ba, domin kuwa ko da ba su da kuɗin da za su yi buƙatar shagulgulan bikin sallar sukan ciyo bashi a cewar su wai saboda a fita kunya. Wasu kuwa har sukan ciyo bashin kayan abinci da suka haɗa da shinkafa, kayan miya, kai har ma da mai. Wasu kuwa har sai su shiga bashin domin su ciyo bashin nama ko kuma kaji, kuma suna hakan ne kawai don a ce sun yi sallah kamar kowa. Amma dai wannan ɗabi'a ta fita kunya da gaske tana da amfani ko kuwa tana jefa mutum cikin wani hali na damuwa bayan sallar ta wuce. To amma fa kar a manta akwai babbar sallar layya, ita ma tana nan tafi. Idan hakan ta faru da kai ko ke, shin wani irin shiri kuke idan ganin hakan bai sake faruwa ba? Tambaya ta anan shine me yafi muhimmanci, shagali na kwana ɗaya ko kuwa a kwanciyar hankali na rayuwa? Shin darajar mutum tana cikin abin da zai nuna da sallah ne ko kuma a'a a yake tafiyar da rayuwarsa cikin hikima? Ni ce Aisha Iguda daga nan Himma Radio TV Kano, sai mun ji daga gare ku.